mai sona ba zan bar ki ba ni ke na gano Ni ma san ba zan bar ka ba dan kai na gano. alkawari na rike tun da jiki ya sake wata nake amma ta san tare ya tike Alƙawari na rike tun da jiki ya sake, wanda nake ambata san shi a rai ya tike. mai nazari daga bayani zai so fassara mai uzuri ko da yaushe bai kaunar jira Da lafazi na fahimce ka akwai falsafa, duk hali bai zama laya sai an rufa. masu da shi ba su yi wa iri wasan baro kyakkyawan iri a gona ke saurin tsiro Ka sarari na ga doki na kaimi yake, na gajiya zo ka share mini zufa yake. alkawari na rike tun da jiki ya sake wata nake amma ta san tare ya tike Samadara in ya juye ko da ɗaci yake, in ya rike ya zuciya babbar illa yake. Farsi ya je ta kamar da ya gulma ne to ra'ayi karkatar wani daidan wani ne Idan aka ba abin da mutum zan shawara, da kuwa mai shawara ya fi yawan nasara. ba laifi karki dau dai loto mai yawa da kuwa damar mutum sau ɗaya ne ta ga zuwa Alƙawari na rike tun da jiki ya sake, wanda nake ambata san shi a rai ya tafi. Murina a ce a ranki faɗi ta kaɗaya ne kar a yi noma a gonar wani ci baya ne An ce manyan maza sun fiye yin yaudara, shi yasa nake gudun kuma zatin bambara. yarda da ni yin kuɗin gora akwai kuskure alkawari na rike zani kafa zan